محمد الأمين نفديك بالثمين محمد الأمين نفديك بالثمين يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين محمد الأمين نفديك بالثمين محمد الأمين نفديك بالثمين يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله amma badu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu barkamu da ƙara saduwa a cikin wannan shiri namu da muke yi na siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na halitta da kuma ɗabi'a. Satin da halƙar ta gabata a baya mun yi magana akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yake da tawadu, yake da kankan da kai, yake da gudun jin daɗi dangane abin da ya shafi abinci. Mun karanta sai daga wajen matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da abin da ya shafi abinci. Daka abu na ƙarshe da muka tsaya Anas dan Malik yake cewa wata rana diyar manzon Allah Fatimatu diyar manzon Allah ta zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani yankin gurasa. Daka da manzon Allah yake yankin gurasa sai yake tambayanta, ya ke diyata daga ina kika samu wannan yankin gurasa? Sai take cewa ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan gurasa da ka gani wallahi gurasa ce da nayi a gida, sannan kuma hankali na yaki kwanciya har sai na dauko na kai wata gaban mahaifina. Da ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mata wallahi wannan shine abu na farko da ya shiga cikin babanki tun bayan kwana uku. Ma'ana kwana uku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai saka komai a cikin cikin shi ba har sai lokacin da diyar shi ta dauko wannan abu ta kawo mai. Wannan ya nuna kenan kamar da na faɗa a halkar da ta gabata baya, kai a matsayinka na uba da uwa duk lokacin da ɗanka ko ɗiyarka ta kawo maka wani abu daga waje wanda ke sabo, to wannan wajibi ne a kanka ka tambaye su daga ina suka samu wannan abu. Daga gidan miji ta ɗauko ka tambaye ta mijinki ne ya baki izini ki kawo min ko kuma kin ɗauko ne bai sani ba. In ɗaukowa ta yi bai sani ba to tabbas lallai a yi ƙoƙari a mai da wannan abu har sai an je an nemi izinin wannan miji. Da wannan ne za a samu zaman lafiya wajen zamantakewan aure. Da ka ga mazaje suna kokawa sosai wajen da ka ga mata in ba Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mutum da mai tsoron Allah ba, tana eban abinci da ta bayar ta kyauta da shi ba tare da mai gida ya sani ba. To tabbas iyayenmu mata mu dinga tambayan mazaje lallai izini ka mu kyauta da wani abu nasu. Da haka anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mata daga ina ke samu wani abu, take cewa Allah ta yi gurasa ne ta dauko ta kawo babanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ke cewa wannan shine dai abu na farko wanda ya shiga ciki na tun bayan kwana uku. Da haka wannan shine abu da na fara sawa a cikin ciki na. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farin jakada ya rasu alhalin sirkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wajen wani bayahudi wanda manzo Allah ya bada wannan sirke a matsayin jingina a wajen wannan bayahudi. Sa'i 30 manzon Allah ya karba biya da kuɗin da zai biya, da aka yi ɗau sarkin shi ba da shi a matsayin jingina. Idan ya biya kuɗi zai karbi wannan sarki. To haka dai har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu wannan sarki yana wajen wannan bayahudi bai karɓo shi daga wajen shi ba. Anas dan Malik yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi bai taɓa ƙoshi ba daga alkaman sha'ir har sai gab da kwana uku dai kuma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya je ya karbi har sai gab da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai kuma zuwa ga Allah subhanahu wataala, gab da kwana uku dai kuma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sannan ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an karbi rayuwar shi alhalin manzon Allah ya ba da sarkan shi jingina saboda abinci da ya karba daga wajen wani bayahudi. To da ka wani ce rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wannan rayuwa tabbas matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan rayuwa ta musu tsanani. Wannan ya saka matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zo gaban wannan annabi namu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dan yalwata musu wajen abincin cikin gida. Da ka nan take Allah subhanahu wataala
ya saukar da aya da dumudumunta cikin suratul ahzab. Allah yake faɗa wa matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna وأصرحكن صراحا جميلا وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. الله كتب يا أيها النبي يا كيوانا النبي قل لأزواجك كفر وما تينك إن كنتن تردن الحياة الدنيا إن دي كنا سرايو الدنيا نعم أنا كواتا يا أجرا الدنيا با أبن دكي لا يرى كي صوبا wazinata da ƙawan duniya to fa ta'alena ku zo umatti kunna dan jiyar da ku daɗi wa usarrih kunna sarahan jamila sannan kuma dan rabu da ku rabuwa mai kyau. Amma in kuka zace kuna son Allah ne, kuna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ke wajen Allah da gidan lahira, lallai Allah subhanahu wata'ala ya tada dawa duk wata ta kyautata daga cikin ku lada mai girma da wannan matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar musu da wannan zaɓi suka yi ƙoƙari suka yi haƙuri akan wannan tsananin rayuwa don zaɓin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma gidan lahira. To haka ake son iyaye mata ku kasance yadda kuka samu yanayinku da mazajenku a cikin gidajen aure, ku yi haƙuri ku yi ta roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yalwata muku ya rufa muku asiri a nan gidan duniya da lahira. Amma duk lokacin da ya kasance ke ce ke 'yar duniya ce ba 'yan lahira ba, duniyar kawai ke so, to da ka sai Allah subhanahu wata'ala ya baki duniyar sannan kuma ƙarshe kasance ki taɓe babu duniyar sannan kuma kasance ba lahira. So da ita gidan duniyar gida ne wanda yake ɗan kaɗan ne a taƙaice yake dai ƙare, gidan lahira ita ce madawwamiya kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Da haka da wannan yakan ce mata manzon Allah suka ce sun zaɓi manzon Allah, sun zaɓi wannan rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk da ƙuncin rayuwa da ake ciki. Abu Huraira sahabi dan albarka Allah da shi yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito a cikin wata rana ko kuma wani dare, da ya fito sai ya ga sahabbai guda biyu 'yan albarka, sayyidina Abubakar da sayyidina Umar sun fito. Da sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ku sahabbaina mai ya fito da ku a cikin wannan dare? Sai suke cewa wallahi ya manzon Allah yunwa ce ta fito da mu. Da manzon Allah yake cewa na rantse da wanda raina yake hannun shi ne Allah, wallahi wannan uzurin da ya fito da ku na yunwa shi ne nima uzurin da ya fito da ni. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Abubakar da sayyidina Umar suka garzaya suka tafi gidan wani cikin sabon manzon Allah cikin mutanen garin Madina. Da suka je gidan sai suka ga wannan mutumin baya nan. Da haka matar ta yi maraba da manzon Allah da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka manzon Allah ya zauna da sabon shi dan wani lokaci, sannan mai gida ya dawo ya barna da su, sannan kuma ya yi umarni da a kawo musu reshen dabino. Aka kawo manzan Allah da Abubakar reshen dabino, sannan kuma manzan Allah ya ga wannan sahabi ya ɗauka, manzan Allah ya gane wannan sahabi da je ya yanka ne. Da aka sai manzan Allah ke ce to in ka je lallai ka nisanci dabba da ta kasance ana tatsan nonanta. Wannan sahabi dan albarka ya je ya ɗau akuya ya yanka wa manzan Allah da sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ci abinci suka yi nar suka tafi gida. To wannan ita ce rayuwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yake kanta. Bayan sun ci abinci sun gama sai manzon Allah ya kalli sayyidina Abubakar da sayyidina Umar yake ce musu ya ko sahabbaina, lallai Allah subhanahu wataala zai tambaye ku akan wannan ni'ima da Allah ya muku. Kun fito daga cikin gidajenku kuna jin yunwa, amma yanzu kuma za ku tashi kowa cikin gidajenku kun cika cikunanku. Allah zai tambaye ku akan wannan ni'ima. Da duk wata ni'ima da Allah maka ya kai bawon Allah, kai kokari ka kiyaye ta, sannan ka sani lallai Allah subhanahu wataala zai tambaye ka akan wannan ni'ima da ya maka. Ubangi muke roƙo ya datar da mu duniya da lahira. Daga cikin sahabban da suka bayyana mana yanayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki na rayuwa dangane da abin da ya shafi cin abinci da rayuwa, shine Jabir ibn Abdullah yake cewa wata rana ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ake ghazatu Khandaq. Ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar alama akwai yunwa ta tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bal ma alama cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai alama na yunwa. Da haka wannan ya saka wannan sahabi dan albarka ya garza ya tafi gida, ya je ya ɗauko alkamar sha'ir, ma'ana ya je ya ɗauko gurasa ta alkamar sha'ir da nama ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan da ya kasance ya faranta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rai.
to wannan shine yadda sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke yi da wannan kenan kaga sabon manzon Allah akwai ta'awun a tsakaninsu idan suka ga manzon Allah yana jiwa suna kokari su dan kawo abinci da to kai baka ake so ya kasance makwabcinka yana jin yunwa kai kokari ka kai mai abinci wanda zai ci ba tare da ka tona mai asiri ba. Allah muke roƙo ya da mu duniya da lahira sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ramu halka ta gaba. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. في الفعل والمقال يا درة مصونة في غاية الجمال. أحبتي الصغار يا بسمة الديار صلوا عليه دائما في الليل والنهار. أحبتي الصغار يا بسمة الديار صلوا عليه دائما في الليل والنهار. صلوا عليه دائما في الليل والنهار. صلى الله عليه وسلم.